furjan gudo. Ba a gaya wa ɗan yau. Ba a gaya wa ɗan yau. Da fatan duk kun shiga da mutanen da aka kama cikin sel. Yalla bai. Sai dai akwai guda biyu. Ɗaya ya yi tul da wiwi da ƙwayoyi. Ɗayan kuma mundakar. Mundakar babu abun da yake fitowa daga bakinsa sai lissafin kare. Kare kuma? Yalla bai. Jesu! Bakule ne? To, gashi nan dai, sai dai mu shiga ka gan shi. Okay. Kai, waye ce mu ku balle shagunan mutane a gurin zanga-zanga? Abarin imani. Ka duba girma irin na gari. Amma ce kowane kwaya ɗaya naira ɗaya. To yau ga ke yi ne. It is finished. Wannan ai na kwa kamo shi. Yalla bai a bayan kasuwa. Kusa da wata bola. Ku shiga da bugaggen cikin sel. Shi kuma wannan ku mai da shi cikin mota. This is not a criminal case. It is a psychiatric case. Wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Katon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.